Bashir DJ on the mix. Aure na masoya an daura Yusuf Lawal ne ango Sadiya ce amarya. Aure na masoya an daura Yusuf Lawal ne ango Sadiya ce amarya. Allah sarki ne iko kai ne kakka goma ko yarje mini yau na ɗauko wakar auren soyayya. Salatin nan ya Allah manzo dan Abdallah alai da sahabbai jimla miso na su baya baya. Aure na masoya an daura Yusuf Lawal ne ango Sadiya ce amarya. Aure sunnar ma'aikin da silar auren aka same muka girma a yau muka san kanmu alhamdulillah sarki. A yau aure an daura murna muka yo babu jira Yusuf Sadiya kusa lura kun yau auren soyayya. Aure na masoya an daura Yusuf Lawal ne ango Sadiya ce amarya. Ango da amarya gaishe ku watan ma a yau ku haɗe kanku magauta kar su ga ƙarshen ku ku zama lauba jayayya. Amarya sanni yar kirki gida na ki za ki yo girki ki zauna tare da angonki ki ta mai zance sassanya. Aure na masoya an daura Yusuf Lawal ne ango Sadiya ce amarya. Ango na zo na mafarka Sadiya ta zama matarka domin na san ta na san ka a gari na bisan ba ƙarya. Amarya na zo gunki shawara na taho zan baki kiyo ladabi ga angonki na ce mai kar
barka aure na masoya an daura Yusuf Lawal